a Najeriya. Ko rubutu fa ba ma iya yi fa, matasan mu su yi rubutu su yi condemn din abin da ake ba daidai ba ma iya yi. Sai dai mu bar mabarnata suna yada barna, ana ta mobilizing yara jahilai wanda ba san me suke ba dan aje a jefa kasa cikin kunci, cikin wahala, cikin wani abu sauransu. Idan muka kuskura muna ganin mabarnata suna barna mu kuma ba mu gyara barnar ba, to idan bala'in ya zo sai ya cinye mu gaba daya. Wallahi da garin nan sai ya gagare ku zama gaba ɗayan ku. Na gaya muku wancan karan da na zo, duk shugabannin nan namu duk da kuke gani manyan nan, shekara 70, shekara 65, shekara kaza, duka shekara nawa ne za su yi akan mulkin nan? Za su sauka fa, wani new generation ne zai zo ya hau. To ku wani shiri kuka yi? Na gaya muku tun wancan karan, na ce wani shiri kuka yi na shiga siyasa don samar da gyara a ƙasar? Wani shiri kuka yi na shiga cikin ma'aikatan gwamnati don samar da gyara? Muna nan muna jiya din nan muke tattauna da wani minista jiya da daddare, yake cin wallahi malam, yace musulmin arewa ba su san me suke yi ba. Yace wallahi, yace majority civil a wannan service commission da ake gaba ɗaya ba musulmi bane, an fi mu yawa, an ninninka mu. Muna ina ga yan boko muna da shi, muna ta zama ba aikin yi, gashi kaza, duk an rike mukaman gabaki daya. Mu zauna mu yi calculation ma mu gane ta ina za mu samar da gyara, ta ina za mu kaza, menene failures ɗinmu, menene shortcomings ɗinmu, ina ya kamata mu yi, duka babu, kurin muna zaune. So ni dai wallahi Allah ya sani, ina gaya wannan shi, ina yawan yi masa waya. Lalle zaman ku da kuke ku rinka taruwa kuna tattauna akan abin da zai kawo muku ci gaba a rayuwarku. Wata rana wallahi ku ne, wani zai zama gwamna a cikin ku, wani zai zama minista a cikin ku, wani zai zama kaza, wani zai zama kaza, kuma waɗannan ku ɗauka dukkan su gaba ɗaya ku ɗauka babu su. Daga mai ciwon hawan jini, ciwon zuciya, ciwon kaza, kullum bai da lafiya. Yawancin su manyan nan, yawancin su ku ne matasa, ku ne za ku zo ku rike ƙasar nan gaba. Amma mu zauna ga musulunci Allah ya bamu, ga addini, ga bokon mun karanta, ga damar mun samu, amma mu zauna mu yi tunani ya za mu samu da gyara, kawai sai dai mu zama victims. Allah ya mana afuwa, Allah shi gyara mana.